Akume bakin magana. Ayyau mana so zan yi magana. Ayyau magana, ayyau da magana. Ayyau da magana. Kai ne fresh miya a kusan kin zance, an ce komai wuyar kullin gaskiya kakan kwance. To na zo yi bayani babu kauce-kauce, in na tambaye ka yanzu in ji shi me za ka ce? Wani kallo gwamnati ke wayan arewa? Wawaye, banzaye, hatawuka, sakar karu dabbobin kwantarwa a yanka. Wa'yanda ba su san kansu ba hakika kallon da suke mana kenan amma yanzu mun farka. Yanzu ta fito fili ba san mu wake ba, ta tabbata mun gane ba ta mu suke ba. Tunda ba amfani suke mana ba, to su sani lokaci yadda ba za mu raga ba. Kuna gani sai kashe mu wake, amma kun ji ko maganan suna yi. Sun mai da mu kamar shanu da makiyayi, da sanu su ne wallahi ake maishe mu marayi. Boko Haram a arewa ake yi, kidnapping a arewa ake yi, kauyukan mu bude wuta ake yi. In za mu fita fitaran dawowa gida muke yi.